Fatima Zahra binti ne sunanki. Fatima Zahra binti ne sunanki. Idan idaniya ta yi kuka kin sani cewa zuciya ce ke rarrashi. Cancanta ita ce zafi mai kyau idan ka yi wa zuci ba ta kunsar haushi. Ba da zub da shi ko dan furfushi, da ya bugi alkawar mai kyawun murmushi. Sunanki ne ke fita daga numfashi, ƙaunarki ya ruri ya zarce garwashi. Shi ne so ki gane cewa a zuciya yake saka zai wuya ki gan shi a watsi. Gashi yayi manka zan koko a lokacin ne da ya sartse. Sanki ya shige ya yi kutse, ya bujine jiki na duk ya ratse. Ya shiga zuciya ta ya matse, ni zan yi kula da ke na rantse. Fatima Zahra binti ne sunanki. Takawar ki lafiya sarautar mata. Fatima Zahra binti ne sunanki. Kyakkyawa doguwa fara yar dagwas tabbas na yaba da kyan sunanki. Ni al'amin ina ƙaunarki, ya ki taho gare ni nan yar kirki. Fatima so ni kar na je na yi raki, kin ji masoyiya ta zo ki ɗauki. Idan na zauna na yi gefe ni kaɗai tunanin ki nake murna ta ciki. Hakanan ko wani sa'in ina tunaki kwalla idaniya ta ciki. Idaniya hawayen ƙauna take, in na tuno ki zuciya ta tausai take. Fatima ba wa al'amin gurbi ya fade, ya ki taho ki bani zoben so dan rike. Fatima Zahra binti ne sunanki. Komai nawa kina wa adana ki kulle kofar shigar sakar da ki bude. Ya zama ni da ke ne kullum ko na sa'i kofar so gare mu ta bude. Da kin ji sallama ta bude, ke na gano idaniya ta da na bude. A lokacin ko zuciya ta gode, ya ki taho ki ban zubar so zan tande. Burina a kulli yau min mai aure da ni da ke muraya sunnar manzo na. Akwan a tashi inda wannan rana ta zo zan farin ciki har murna. Ke za ki zamo uwa kun ƴaƴana, domin kin zamo matar aure na. Zan yi godiya gurin sarki na, da yau salatin manzo daga amina. Fatima Zahra binti ne sunanki. Fatima Zahra binti ne sunanki. Fatima Zahra binti ne sunanki.